zuban ma da haƙora sai ba ruwan nan ta sa nan za ka shiga nan nan sai mana an za ka shiga wani za ka shiga ba nawa nawa ba kowa wanda ya rasu da je can na anan wajen na hannunka ba wasa muke a nan gurin ba ina wannan take resturating ka cire na ce mana sai na gashi waye wannan number waye Alhaji dan sunna salamu alaikum mun yi kidnapping din malam Alhaji Salisu naji kana wani rawar jiki ka tsaya ka nutsu zan gaya ma inda zaka zo ka kawo mana in ka sake ka taho da ma'aikata kuma to sai mun cinye shi sai dai ka zo ka ga gawarsa a wajen ashe dai fitacce ne kai yawwa mun gama magana da shi zaka kawo mana M30 baka san me M30 ba mala 30 to miliyan 30 ka dauke shi kana ji an sace Alhaji Salisu kai mana ai ban ga ta zama ba zo mu je sun mun kwatance sun ce idan na biyo ta nan zan same shi kakka da ba ka da matsalar su ai in ga ma kaddara ce ta fada masa yana dan samun kudin sa amma in ka ga hello mun zo guri kaza za ka turo mana wanda muka to shikenan ba da ko kai ne aka turo mu to shikenan je ga su karka damu Alhaji Salisu ai ni ne dan sunna nazo karka damu inda kuɗi ne sai samu kawo mai shi yadda shi daga nan wajen da a oke mun do tukunna mana ba ku da lafiya haka abu ya faru sai haka abu ya faru Alhaji Salisu la ilaha illallah ai ba fa salati kallo nawa ne duka ne ka zo da su M30 ne anan amma fa gidana na sayar ka tana era lissa saboda amana da take a tsakanin mu gidana ba wai da lissa ta zuwan wando na ma a kasuwa na sai zuye ka lissafa mana lissafa sun kai gida sai cika yanzu ka dauke shi ka bi ta nan bayan layi da shi na yi mantuwa a cikin kuɗin nan akwai wata azurfa ta da aka bamu magana ta shiga ruwa za a bayar ba mai gida ranka ya dade Allah ja kwananka makiyanka fadawanka ko yanzu sawun kora ta kwalkwala na rakumi a taimaka an ga azurfan nan tawa wannan kodan kirarin nan da ya kai mi koja kan kuɗaɗen nan wannan kirarin ba kowa ina ake wa mutum su ba ka gane kaga mun gota kan M30 din da ka ambata ce ana dan M30 din ce da kamar kana cewa ka ban mun azurfan mai ba ai ma nan kananin yan iska kawai mu daban ma da muka tun lokacin shedan na rarrafe karuna lokacin yana shan mama hama na lokacin mu muke araka shi gida zo mu gangara mun dawo kan hanya ba wani shege. Assalamu alaikum masoyi mu ku ci gaba da kallon tashar mu Komawa TV.